Ku danna mana subscribe a kuma danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tattabara tara ta tara bai tara, zane gari tara in ga mutum tara. Allah ne dare gari ya waye, ashe me san ka baya mata waye. Gwara ku daina hantarar ɗan gaye, masu gada da ɗan karata lauye. Alijita ke zance, magana ce da kutunci, a ciki in saka zaurance. Hikimata nasara ce, wanda ya sanni ya riga ya zane. Soyayya kamar kace tsuntsu ne, alheri ko kun gami na so ne. Shi sharri ku gane don aiki